kai mana alfarmar ka musu dafa ya muku tare. Zamanu rasulallahi naka ne khairu zamani, wadai batu khairu lakallaki takace khairu makani. Famalli bikasin shehu min arisi warmati, wa shauqi ila tilkal yace biqaid hani. Salamun ala dahal aminu jalisi, salamun ala badarul munir ya daha anisi. Salamun ala hazan nabila bayka arisi, بوقت قيامي مثل وقت جلوسي. سلام على المردي حبيبنا لكل نحوسي، سلام على الجاهلة بكل نفيسي. سكان على يما بيان حقيقة مكتري، بوند سكي دعوا كوي بكو مي إنكاري. Asan wani baiwar nan da kai wa Salma na habibi, na Farisa mai kaunar ka ya kusance ka tabibi. Kai mun dan maula ya sayyadi na Tijjani, domin sirrin kaunar da ke jikin mai diwani. Karimi Abdullahi Mustafa Abdul Zati, a bar ni da san ka cika rawo a ya abban fati. Domin girman kadari na rabbana kai ne farko, cikin dukan kudurar ilahu kai ne mai karko. A bar ni da so domin ka ba fadan aiki na ba, domin sharaɗin kaunar ka ba yawan himmata ba. Manzan Allah shafi wal mashafa'i, sayyada sadati annabi Muhammadu. Manzan Allah kana azharar launi, ada aja anjala ashkala annabi annabi Muhammadu. Manzan Allah ahada wala ashfari, abulaja azaja afana annabi annabi Muhammadu. Manzan Allah abulaja annabi mudawwar alwajhi wasi aljabili kan salliyati annabi Muhammadu. كملو السدهية عزيم المنكبين، ضخم الإذام عبل العضدين والذراعين ولا أسافيل، رحب الكفين والقدمين النبي محمد. منزل الله سائل الأدرابي أنور المتجردي، دقيق المصروبة ربعة القدي، ليس بالطويل البائن ولا الكثير المتردد. النبي محمد وما ذلك فلم يكن يماشيه أحد، ينسب إلى الدول إلا قاله صلى الله عليه وسلم. منزل الله إذا ابتر ضاحكا ابتر عن مثلي سنة البرئ، وعن مثلي حب الغمام إذا تكلم ريئك النور يخرج من سناياه أحسن الناس خلقا ليس بمتاحم ولا مكلسم متماسك البدن
darban lahami sallallahu alaihi wasallam. Kai mana alfarmar ka Mustafa ya muku tare.